أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har ban san da fuskar da zan hada ido da mu ba, dalili saboda yau wato kusan wata 4 kenan ko 5 ko rabon mu da saduwa da juna, kuma an sha tsammanin zuwa na a waɗansu lokuta to amma kuma bai yi ba. wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, inna Allaha kana aliman hakima, wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Waɗannan ayoyin da sun isa ko su ba mu hakuri, da abinda mutum ya so zartaswa sai abinda Allah madaukakin sarki ya zartas shi ne zai faru. Yaso da dama dan adam zai zartar da cewa zan yi kaza, amma ubangiji ta'ala ba lalle ne ba shi damar yin kaza din nan ba, dan haka sai ayi hakuri bisa ga wato jinkiri da aka samu na halarta ta, ba dan na so ba, sai da haka kawai kadara ta zartas a kaina da mu gaba daya. Ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na Litinin, wanda ya dace da 7 ne ko 6 ko dai 7 cikin 2 ga watan Safar a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 1 ga watan 6 kenan a shekara ta 1998. Kamar yadda Malam Abubakar Adam ya faɗa, tunda yau ma ba tsammanin kila zan zo sai an ga tabbas, saboda haka zai zanto yar mukaddima ce. Gobe kuma lalle akwai karatu kenan, kuma jibi ma kuma insha Allah lalle akwai karatu kenan. Tunda dai aka yi fashi ba a zo ba, kaga sai an yi karayi kenan insha Allah ta'ala. To abin da zan so in faɗakar da mu shine, yanzu mun shiga sabo shekara ta hijira, gashi har mun shiga wata na 2 a cikin wannan sabo shekara ta hijira, shekara ta 1419, bayan da watanni kaɗan da suka wuce baya muna shekara ta 1418. Haka nan kwanaki suke ta tafiya suna shuɗewa. Abinda ake bukata ga kowane ɗan adam shine yayi wa kansa kididdiga, yayi ma kansa hisabi. Umar dan Khattab ke cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Abin nufi ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi, ku rinka auna ayyukanku da kanku tun kafin a zo ranar da za a auna muku ayyukanku. Abin da ake bukata da mutum ya yi wa kansa hisabi shine awa 12 da ke cikin kowane yini. Bayan ka yi sallan lisha'i, ka yi tunanin a yinin nan na yau dangin ayyuka nawa na yi na alkhairi, dangin ayyuka nawa na yi wanda yake kuma na sharri. Ka auna ka ga wanne ne ya fi yawa, wanne ne ya fi rinjaye. In san samu ne kullum mutum yawa kansa wannan kididdigar. In wannan mutum ya kasa, alal akalli kowane mako. In mutum ya rabance ya kasalance, alal akalli kowane karshen wata mutum ya je yawa kansa kididdiga mai na aikata, saboda rayuwa babu tabbas. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan mutum abinda ake kirgawa shine me ya mutu akai, ba me ya faro tafiya da shi a farkon rayuwarsa ba, ba me ya aiwatar a tsakiyar rayuwarsa ba. Saboda mai inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace yaso da dama mutum zai faro aiki, nau'in aiki irin na 'yan aljanna, har sai da ya zanto babu abin da ya rage shi tsakaninsa da aljanna sai gwargwadon zira'i ɗaya, sai waɗansu 'yan mintuna da suka rage kawai ya mutu kan wannan aiki na 'yan aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka riga aka rubuta a kansa tun yana ciki sai ya rinjaye shi. Daga nan sai ya zo ya aiki irin na 'yan wuta, ya zanto shine abin da ya cika abin da ya faɗa kenan.
to karshe sai ya zo ya mutu sai ya kasance ya shiga cikin yan wuta gobe kiyama. kuma ya so da dama mutum zai faro aiki irin na yan wuta har saura kirs karshen rayuwarsa ya tafi sai ya zo ya aiki kuma irin na yan aljanna sai kuma ya shiga aljanna. saboda haka har kullum mummuni kasancewar jiya da shekaran jiya da yau na samu kaina a halin aiki da maganganu na gari ba shi zai sa illamin cewa kaina ba in shantake lalle ne zuciyata ya kasance tana kaduwa ina mai fatan har mutuwa ta zo min ina kan wannan aikin ba tare da na canja ba. kuna sanar da hadisin wani bawan Allah da yake kokarin jihadi, an fita fagen fama a lokaci mafi tsada shine lokacin annabi. ba mu da wani lokaci a duniyan nan da ya fi shekaru 23 na wahayi daraja, babu wani zamani da ya fi wannan zamanin daraja. ga mutum ya fita yaƙi tare da annabi a lokacin annabi, ya yi imani da annabi, kuma ya fita jihadi wanda jihadi shine zirwatu sanamil islam, ƙololuwar ayyuka na musulunci kenan jihadi. kuma gashi yana ta kashe kafirai, sahabbai suke yaba masa kai wani da kokari yake, kafin ka ce mai sai annabi ce kuma dan wuta ne. yana ta himma yana ta kwazo, annabi ce kuma dan wuta ne. wani sahabi ya ce wannan magana ta kada mun zuciya matuka, ya ce daga nan da aka sake fita yaki sai ne ta bin wannan mutumin, naga sai jarunta yake nuna wa yana ta kashe kafirai, kuma ga kalmar da annabi ya ce wa dan wuta ne. ya ce ga ƙarshe ko sai aka zo wato ainihin kafirai suka ji masa ciwo wajen yaki, ya faɗi da rauni, jini na zuba a jikinsa. a maimakon ya haƙura wannan raunin ya kashe shi ya zanto ya yi shahada, sai ya zaro ka sai ya daɓawa kansa ya kashe kansa da kansa. sai mutumin da ke bin sai ke wata sai ce lalle sadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi gaskiya. yanzu duk jihadin nan da yayi da abin da yayi gaba daya ga abin da ya cika da shi, tsakanin daga wukan nan da daba ta a cikinsa da mutuwarsa minti nawa ake bukata? yawa mintuna 3, mintuna 4, in yayi yawa 5. duk abin da ya gina a waccan rayuwarsa ya zo ya wani abu daga karshe wanda zai gadar masa shiga wuta. to shi yasa kullum mutum idan ya samu kansa a cikin aikin alkhairi, wannan fa kana aikin alkhairin kenan, ya kamata mutum ya rika kansa wannan kididdigar. to ballantana kuma wanda ba aikin alkhairi yake ba maganganun alheri ke fitowa daga bakinsa ba, ina mutum zai kai ga yin wannan kenan? yanzu kaga wannan kenan mai aikin alkhairin da bai samu cikawa ba, wato yasbiqu alaihi alkitab kenan fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. sai na biyu, mutumin da ake yaki na musulunci ya zo yayi kalmar shahadan nan ita kadai yayi, banda ita bai aiwatar da komai ba a rayuwarsa, bai samu wani ranar lokacin da har zai riski lokacin sallah ba, ballantana ya sallaci sallah, kuma ya kasance an kashe shi a filin yaki, kuma annabi hukunta cewa shi dan aljanna ne. duk kafircin da ya da barnar da ya a rayuwarsa yanzu kalmar shahada kawai yayi, sallah ko ɗaya bai taɓa yi ba, domin Allah bai bashi tsawon rayuwar da zai samu awanni na gaba da har lokacin sallah zai shigo ba, annabi ya zartar da cewa kuma dan aljanna ne. to saboda wannan rashin tabbas din na me zan mutu a kai, me Allah zai karɓi rayuwar mu a kai, shine abin da yasa ake bukatan ko da wani lokaci dan adam ya rinka yawa kansa kididdiga, yana yawa kansa hisabi, ya rinka aunawa al-muqarana bainal hasanati was sayyi'at, yana muqarana tsakanin al-hasanat ayyuka na gari was sayyi'at da munanan ayyuka, dan kullum ya rinka rage ayyukan barna din, yana kokarin yawaita ayyukan alkhairi, kuma yana roƙon Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan, dan ba wai aikin ba, wato cikawa da imani bisa ga wannan aikin ba tare mutum ya canja ba, shine babban abin da iblis ya sa tarko, ya sa dan adam a gaba cewa sai ya ga bayansa. shi iblis ba burinsa bane ba wai a ce tun daga rayuwarka har karshe ka yi barna, shi dai a ƙarshen rayuwar ya kasance ka rusa, ka yi shekara 10 kana ayyukan alkhairi, 20-30 bai damu da wannan ba, ka zo ƙarshe ka rusa, shine abin da ke so. Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobi nan guda 4, babban malamin hadisi ne, babban malamin tauhidi. Ubangiji ya jarrabe shi a rayuwarsa da gwagwarmaya da yi da yan bid'an zamaninsa da kuma sarakunan zamaninsa,
duk wanda ya karanta tarihinsa ya san rayuwarsa a cike take da jarrabawa, ga ikhlasi wajen ayyuka, ga kwazo wajen ilimin hadisi da ilimin tauhidi. Musnad na Imamu Ahmad, littafinsa al-Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal din nan shine mafi wato littafin da yafi kowane littafin hadisi tara hadisan annabi. Da akwai hadisi ɗaya kusan 40,000. Hadisan Bukhari gaba ɗaya ba su kai 9,000 ba. Wannan sai ma ka har hada da mausulat da mawqufat da waye ka da mawqufat da kuma mu'allaqat kafin ka je ka tara ka kai 9,000. Amma shi kada ya tara hadisi 40,000 a cikin littafi guda. Lokacin da fitina ta kunno kai wadda mu'tazilawa suka kawo bid'ar da suka kago na cewa alqur'ani ba maganar Allah bane ba, halitta ne na Allah, suka gina wannan bid'ar takan kama sarakunan lokacin su kuma suka ɗore musu gindi. Aka rinka kama malamai sai a ce me ya fatawanka game da alqur'ani, hal huwa kalamullah aw huwa khalqun min khalqillah. Duk mutumin da ya ce qur'ani maganan Allah ne sai a jefa shi kurkuku, wani a kashe shi, wani bulala ba iyaka. Da yawa daga cikin malamai sai suka rinka yin taqiyya. Abinda ake nufi da taqiyya, an sa wa bukatan sarakuna a sarari amma a zuci baka tare da su, ba dan komai ba dan ka ceci ranka. An gane ko? Har ɗaya daga cikin su da yake ce, da aka tambaye shi me zaka ce game da alqur'ani, ga gafaka alqur'ani a gaban sa, yace haza khalqullahi. Ya haka dan yatsan sa yana nuna alqur'ani, amma shi a zuciyarsa yana nufin wannan dan yatsan nawa halittan Allah ne, su kuma sun fahimci yana nuna alqur'ani. Malamai da dama suka yi ta yin tauriya ba dan komai ba dan su fita daga sharrin sarakuna. Imam Ahmad bin Hanbal yace ni dai kan in kowa ya halatta yi taqiya banda ni, saboda mutanen gari suna jin fatawarsa. Yace yanzu idan na faɗi cewa qur'ani halittan Allah ne a baki, a zuci ba na nufin haka, na samu tsira ba a kashe ni ba ni da laifi a wajen ubangiji, amma abin da zai faru dubban mutanen da suka yadda da fatawata kuma za su halaka. A sakamakon wannan aka yi ta masa bulala, zaman kurkuku bulala, zaman kurkuku bulala. Wannan sarki ya mutu, wannan ya gaji, wannan gaba da Imam Ahmad, wannan ya mutu, sarakuna wajen guda 3 duk suka azabtar da shi. Sai na ƙarshen da aka zo jikokin waɗancan aka kira, ya ce a kira mun dattijan nan, wani menene matsalarsa? Ya zo ce ba za ka ba da fatawa yadda kowa ke faɗa ba, duk duniya ta ce kaza. Sai ce zan tambaye ka gaskiya tsakaninka da Allah, wannan aƙidar da kuka zo kuna kiran mutane a kanta cewa kowa sai ya yarda da ita, shin akwai ta a rubuce cikin littafin Allah? Shin annabi ya yi bayanin ta a rayuwarsa kafin ya mutu? Shin sahabban annabi da suka yi imani da shi, suka yi zamani da shi, sun yarda da wannan aƙidar? Ko kuma wani abu ne wanda ku ne kuka gano bayan shuɗewar annabi da sahabbansa? Yace matukar ba ku da nassi ɗaya cikin maganganun sahabbai, ba ku da nassi ɗaya daga bakin annabi da ke nuna alkur'ani halitta ne na Allah, kuma ya zanto kuna da'awa akan haka, to yanzu ku abinda kuke nunawa kenan kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin annabi, kuna da wani abu wanda ya wuce ilimin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi musu tambayoyi masu gajiyarwa, karshe yace je ka an yafe maka, amma ka tafi daga nan garin kai hijira zuwa wani wuri. Lokacin da Imam Ahmad bin Hanbal ya zo mutuwa, yana cikin cutar ajali da wahala, yana suma yana farfadowa, sai ɗansa Abdullahi ya ji mahaifinsa na cewa la ba'adu hasu uku, yana cewa a'a har yanzu dai. Sai da ya bari ya farfado ya dawo cikin hankalinsa, sai ce baba na ji ka faɗo ta kalma hasu uku, me kake nufi ne? Ya ce iblis ne ya ga ina cikin cutar ajali, dab da mutuwa, na mutu ko na yi rai, sai ya zo ya hau kan katanga daga can gurin yake leƙe na, yana cewa Ahmad dan Hanbal kafi karfi na, har gashi zaka mutu ban samu rabona ba a jikinka. Shi kuma yana cewa har yanzu ban tsira daga sharrinka ba, har yanzu dai da saura. A lokacin abinda iblis yake so Ahmad bin Hanbal ya ansa masa, yace kwarai da gaske, ai ba dama ne, ai na fi karfin, shikenan magana ta kare.
iblis na cewa ka fi karfi na, ka tsere mun, nayi in farauce ka na kasa, shi kuma na cewa har yanzu ban tsere maka ba tunda akwai numfashi jikina, har yanzu dai da saura, Allah kiyaye ni daga sharrin ka, har yanzu da saura. Haka suka rubu. To yanzu duk irin wancan jihadin da yi, kaga duk iblis wato so yake a zo a samu mutum karshe ya ribace shi. To shi yasa kullum abin da ake so kenan mutum ya rinwa kaiwa kansa hisabi, mu rinka auna maganganunmu da ayyukanmu, me muke cewa, me muke aikatawa, abin da ba zai fito daga bakin mu din nan alkhairi ne ko sharri ne. Idan alkhairi ne mu faɗa, idan sharri ne mu kame bakin mu. Zagin mutane ne, cin mutuncin su ne, la'anar su ne, ko istighfari ne, ko hailala ne, ko karatun qur'ani ne, ko al'amru bil ma'ruf ne, wan nahyi anil munkar. Wannan duk shine abin da ya kamata ya wajaba kowane mutum ya rinka aunawa dan yawa kansa kididdiga. Abin da ke sa kenan a nuna maka cewa ƙarshen rayuwa ita ake kallo ba farkonta ba. Lokacin da Abu Talib ke cikin cutar ajali gashi dab da zai mutu, cikin majiyacinsa ga Abu Jahal, ga wani daga cikin Qurayshawa suna zaune, annabi ya zo ya same shi, ce da shi ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah. Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah. Yana cewa ya kai bafana ka faɗi kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah, zan yi maka hujja da ita wurin Allah gobe kiyama, zan tsaya maka da ita a gaban Allah gobe kiyama. Yanzu duk tabargazar da Abu Talib yayi, ga annabi na bukatar minti ɗaya da zai kalmar shahada don ya cece shi a gobe kiyama. Da annabi ya faɗo can magana, su kuma sa Abu Jahal sai su ce da shi a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni kenan. Sai annabi ya faɗo can kalma, su kuma sai su sake cewa a targaba an millati Abdul Muttalib. Annabi na faɗan kalmar sa, su kuma suna faɗan tasu, har ƙarshe yayi amfani da kalmar su, yake cewa huwa ala millati Abdul Muttalib, shi zai mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗin wannan magana kuma ya mutu. Annabi ya damu saboda irin kariyar da Abu Talib ya bashi a rayuwarsa, gashi bai samu damar furta kalmar shahada ba. Yace la astaghfiranna laka ma lam unha, zan yi taimaka istighfari mutukar ba a hana ni ba. Annabi ya taimaka masa istighfari har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا ما موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. zuwa ƙarshen abin da ya sauka. Daga lokacin nan ne aka hana annabi yi masa istighfari. Yanzu dai kaga abin da zamu dauka a nan gurin wanda ya shafi maganar mu, inda a ce kalman nan ba ta da amfani da annabi bai masa latallata ba. Kaga duk barnar da ya a rayuwarsa yanzu ana bukatan kiransa da kafiri ko da yana gadan asibiti wanda ana ganin rai ga hannun Allah, ya yi rai ko ba zai ba, wato za a iya kiran shi zuwa ga musulunci, kuma in ya musulunta wannan kalmar za ta amfane shi. Kamar yadda duk mummuni duk shekarun da yana ibada yana ayyukan alkhairi, kuma akwai jin tsoron kar ya cika da mummunan kalma, dan idan ya cika da mummunan kalma kuma duk aikin alkhairin da ya ba zai amfane shi ba, wannan mummunan kalmar za ta zartar masa. Saboda haka wannan shine ke wajabta cewa ya kamata mu yi wa kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi, mu yi wa kanmu kididdiga tun kafin a zo a kai zuwa yi mana kididdiga. Rayuwar mu dai ba ta da tabbas, kuma in za a karɓi rayuwar mutum ba labari za a bashi ba, babu kuma waɗansu alamu da ake nuna maka cewa saura mako guda ko saura kwana biyar mutum zai iya mautul fuja'a, yanzu nan ana tare da shi ya kasance ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsa, ya tashi daga masallaci kafin ya je gida a karɓi rayuwarsa, daga ofis kafin ya zo gida, daga kasuwa kafin ya je gida, duk wannan al'amari ne mai sauki a wajen Allah ya gudanar da wannan. To don saboda haka sai ya zanto wajibi kenan mu rinka auna maganganunmu da ayyukanmu don mu ga inda suke daidai don mu ɗora a kai, mu ga inda kuma ba daidai ba don mu kauce. Shi kullum iblis so yake ya kautar da mu, don haka kuma Allah ya faɗakar da mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi iblis abokin adawa ne gare ku, don haka ku rike shi a matsayin abokin adawa. Shi kullum yana kiran mutanensa ne zuwa ga azabar wuta. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yake cewa iblis yana nan ya baza tarko a mataki ɗaya har guda 7 wanda yake so ya bi don ya halaka da ɗan adam.
ɗaya bayan ɗaya har guda 7. abin da ya fi so ka yi shine na farko, in ya kasa cin nasara akan ka kanka na farko sai na biyu, in ya kasa cin nasara akan ka kan wannan sai na 3, in ya kasa sai na 4, in ya kasa sai na 5, sai na 6, sai na 7. mataki daidai har guda nawa? Har guda 7. abu na farko da iblis ke so ka yi, kai dan adam, artabun ka tsakaninka da iblis a matsayinka na mutum, mace ne ko namiji, abu na farko da yake son ya ga kayi shine shirka ko kafirci. ka kafirce ma Allah ko kai shirka da Allah, ko kai istihza'i da addinin Allah, ka rinka yin izgili ga addinin Allah kamar yadda shi abin yi wa shewa, abin yi wa dariya, ka rinka ganin masu yin addinin musulunci a matsayin waɗansu 'yan ƙauye gidadawa. babban abin da iblis ke so shine kai wannan, saboda yana da tabbas idan ka mutu akan wannan ba za ka shiga aljanna ba. inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. iblis ya san cewa idan mutum ya mutu yana shirka ko ya mutu yana kafirci ba yanda za a yi shiga aljanna. da haka wannan shine matakin farko da yake so ka samu kanka akai. zai biyo maka ta dama, ta hagu, ta gaba, ta baya, dan dai yaga cewa ya sa ka kaucewa tafarkin Allah, yaga cewa ka kaucewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace irin hanya cikin hanyoyi, yaga cewa ka hada Allah da wani cikin ibadarka, yaga cewa ka dauki wani haƙƙi na Allah ka danka a hannun wani dan adam. idan har ka ci nasara akan iblis, yayi duk yadda zai ka yi shirka ba kai ba, ka je wajen dan bori ba ka je ba, ka je wajen boka ba ka yi ba, wani mai malamin duba gobe da nisa duk ba ka yi imani da su ba, wani mai da'awar shi ke arzitawa ko talautarwa ko rayawa ko kashewa duk ba ka yadda da wannan ba, ya ga cewa kana da kyakkyawan tauhidi, to sai ya dauke ka zuwa mataki na biyu. mataki na biyu shine bid'a. ba abin da iblis ke bukata kai idan dai har ka tsira baka shirka, to ya zaka kai bid'a kuma. ita kuma bid'a ita ce yaya zaka yi ka bautata ma Allah akan wani tsari wanda ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. ya zaka yi ka gina sallah irin taka daban ba irin wanda annabi ya koyar ba. ya zaka yi ka fito da salon azumi irin naka daban, salon zikiri, salon hailala, salon istighfari, salon tasbihi, salon addu'a, salon tawassuli, kowane irin nau'i na ibada yaya zai ya sa ka yi ibadar da ba a kan koyarwar manzan Allah ka gina ta ba. ita bid'a iblis na matukar kaunar mutum ya yi ta matukar ya tsore daga shirka, saboda duk aikin da aka gina akan bid'a kuma rusashe ne. saboda annabi ya ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. a wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. yace alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashidin. yace innahu man ya'ish bikum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajis fa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. duk abin da ka gina akan bid'a rusasshe ne, ubangiji ta'ala ba zai saurare shi ba. na taɓa ba ku kissar imamu Malik ibn Anas. imamu Malik ibn Anas ne ya ga wani mutum zai tafi umara daga garin Makka, daga garin Madina. in za ka aikin haji ko umara a matsayinka na mazaunin Madina ko wanda yake nahiyar Madina, za ka zo wurin da ake kira Zulhulaifa, ka yi wanka, ka cire kayanka na gida, ka sa ihrami, ka kulla niyya a wurin kamar yadda annabi ya yi. sai Imam Malik ibn Anas ya ga wani mutum ya je ya yi wanka, ya ɗauki ihraminsa ya shiga cikin masallacin annabi, shi zai faro ihrami daga masallacin annabi ba daga Zulhulaifa ba. Imam Malik ibn Anas ya ce da shi, gafa inda annabi ya yi ihrami daga Zulhulaifa ba daga masallaci ba. tsakanin masallaci din nan zuwa Zulhulaifa zai kai mul 2 ko mul 3 ko wani abu makamancin haka. sai ya ce haba Imam Malik, inna ma hiya amyalun zittuha la tadur. waɗansu yan mulamulai ne na kara kawai akan adadin annabi da yi.
yan mil 2 ko 3 kawai na kara, wannan ba zai cutar da ni komai ba. Sai ce wallahi ina ji maka tsoron fitina duk da haka. Yace wace fitina zaka ji mun tsoro dan na kara mil 2 ko 3 akan abin da annabi yace baka ji ba Allah ya ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Baka ji ba ubangiji ta'ala na cewa waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyaye fitina ta same su ko azaba mai girma. Haka malamin Imam Malik shine Sa'id bin al-Musayyib, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a, manyan malaman fiqhun nan guda 7 sanannu a Madina cikin tabi'ai, wanda Imam Malik yayi karatu a wajen su ko wajen waɗansu daga cikin su dai akwai Sa'id bin al-Musayyib. Yazo ya ga wani bawan Allah ya zo raka'atan al-fajr, raka'o'i guda 2 ake yi kawai sanannu, annabi bai taba kara akan raka'a 2 ba. Raka'an farko Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta 2 Fatiha da Qul huwallahu, ko raka'an farko Fatiha da Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbab wa ma hadda zuwa karshe, ko kuma raka'a ta 2 kuma Fatiha da Qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ko wani lokacin Fatiha kadai, duk abin da ka karanta cikin wannan yayi. Sai Sa'id ibn al-Musayyib ya zo ga wannan bawan Allah yayi raka'a 2, ya sake tashi yayi biyu har su 4, zai shiga ta 10. Sai ce me kake ne? Sai ce raka'atan al-fajr. Sai ce in dai raka'atan al-fajr ne ka saba wa annabi, raka'a 2 annabi, dan me ka kara akan 2? Sai ya ce ayu azibuna Allahu alayhi salam, yanzu Allah zai man azaba dan nayi sallah? Hujjar dan bid'a kenan, wai shi tunda da kyakkyawar niyya yayi ko ya saba annabi ba komai, ai kyakkyawar niyya ce. Ayu azibuni Allahu ala salah, yanzu Allah zai man azaba dan nayi sallah? Sai ce la yu'azzibuka ala salah walakinahu yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah. Allah ba zai ma azaba ba dan kai sallah, amma zai ma azaba in ka saba sunna. Kaga ansa ta ilimi kenan, abin nan da ke saba wa sunna ne, da haka ubangiji zai maka azaba akan sa. To kaga irin yadda samfurin yadda malamai suka rinka yakar bid'o'i cikin malamai sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'ut tabi'ina, haka suka yi ta yakar bid'o'i. Shi kullum mai bid'a zaka samu mutum ne mai son ibada, to amma yana da jahilci, to don haka duk abin da zuciyarsa ta auno masa cewa yana da kyau sai ya ga cewa kawai ya dace bauta Allah da shi, kuma shi tun da ya da kyakkyawan niyya, inna mal a'malu bin niyyat wa inna mal likulli imrin ma nawa, shi ba mummunan niyya ba, yayi da ikhlasi, da haka kuma ai dole a bashi lada kenan. Har kullum abin da dan bid'a ke fakewa akai, abin da ke haifar da bid'a galibi jahilci. Shi yasa nasara addinin su akan jahilci suka gina shi, warhabaniyatan nibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Rahabaniya da suka kago, Allah ya ce ibtada'uha, sun yi bid'arta, ma katabnaha alaihim, ba mu ka wajabta musu ba, amma suna itikadin su suna neman yardan Allah ne. To har kullun kyakkyawar niyya ɗaya ce daga cikin sharuɗan karban ayyuka, in ka same ta sai kai ma Allah godiya. Sharaɗi na biyu kuma shine duk aikin da zaka yi dole ya dace da sunna, in bai dace da sunna ba kuma Allah ba zai karba ba kenan. Kyakkyawar niyya kadai ba za ta iya tsamar da aikin ka ba za ta iya sa aiki ya zanto karbabbe a wurin Allah ta'ala ba. Dan haka wajibi ne duk abin da mutum zai yi na bid'a, duk abin da mutum zai na ibada, ya tabbatar menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Kuma shi mai bid'a gararinsa shine cin gyaran Annabi ke, cin gyaran Annabi. Shi dan bid'a ba wai faɗa ya ba kuru-kuru, amma abinda aikinsa ke nunawa, fassaran aikinsa shine cin gyaran Annabi. Domin zai zo ya yi abu sai ka tambaye shi wannan abin Annabi ya yi, shi da kanshi zai ce maka Annabi bai ba. To kuma sai ka tambaye shi yana da kyau, sai ce yana da kyau. Dai idan ya ce baya da kyau to ya za kaga ba zai dai ba kenan. Domin ya samu daman yi dole ya ce me yana da kyau. To Annabi bai yi ba kuma yana da kyau, ka hada waɗannan ababai guda biyu. Annabi bai taɓa yin sa ba rayuwarsa kuma yana da kyau. Yanzu abun nufi ga wani abu mai kyau cikin taskar al'amurra masu kyau, Annabi ya ɓoye bai sanar da mutane ba, bai yi ba kuma bai kwaɗaitar da mutane ba har ya bar duniya, sai da wane ya zo sai ya gano cewa kai jama'a al'umma, Annabi ya rage muku, bari in ƙara muku. Da haka duk mai bid'a me yake yi ga Annabi? Tuhuma. Shi yasa Imam Malik ibn Anas yace man ibtada bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khana ar-risala.
duk wanda ya kirkiro bid'a kuma ya ce ai tana da kyau, to abin da yake riyawa annabi ya ha'inci sabon da aka yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa cikin hadisin Imam Tabarani, yake cewa babu wani annabi da Allah ya taɓa aikowa illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Haƙƙi ne kan wannan annabin ya shiryar da mutanensa alkhairin duk abin da ya sani ya sanar da su, ya faɗakar da su sharrin da duk ya san cewa zai shafe su. Kowane annabi wannan shine siffarsa. To ya zai annabi zo ya rayuwarsa har ya tafi bai abu ba, sannan wani daga baya zo ya abin kuma ya ce abin zai zama suna mai kyau kenan. To dan saboda haka dole ne mutum ya kiyaye shi babin ibada, al-aslu fihi at-tawaqquf. Duk abin in sunansa ibada, abin da ake neman lada wurin Allah, asali baka fara yi sai in shari'a ta ce yi. Kada ka zo ka yi abu ka yi shekara 5 kana yi sannan ka zo kana nemo dalili. Da me yasa ka fara? Ka yi shekara 5 kana yi sai kawai nan ka gama da wannan jidali ya ce da Allah naga kana kaza, wai na ka samu hujjar ka ne, sai ka fara zazzare ido. To gaskiya dai naga ana yi ne, to sai ka shiga neman dalili. Me kai kenan? Asali baka farawa sai kana da me, sai kana da dalili kafin ka fara yin kowane irin ibada. To kaga in baka da dalili ba zai fara ba. Idan ka zo ka fara kana ta yi, to shine zai sa ka samu kanka cikin bid'a, kuma ka kasa bambance tsakanin abin da annabi ya koyar da abin da mutane suka kirkiro na addini suka cusa cikin addini. To don haka wannan ita ce tasha ta biyu da Iblis ya fi so ya halakar da mutum. In mutum bai yi shirka ba to yi zo cikin bid'a. Idan kuma ya ga kafi karfinsa ta wannan hanyar, duk bid'o'i baka yadda ka aiwatar, kowace ibada kana tambayar malamai, kamar yadda mai ahlari ce wa yas'alul ulama, mutum zai tambayi malamai kuma zai yi koyi, wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam alladhina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Kullum idan mutum zai yi wannan sai yayi koyi da malamai almuttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu biyayya ga sunnar annabi. Tun daga ahlul ya kafa rigin da ma ga yadda zaka yi. Su wane ne malaman da suke tafiya akan sunnar annabi? Allazina yadulluna ala ta'atillahi, waɗanda suke shiryas da mutane wajen yi wa Allah da'a, wajen yi wa Allah biyayya. Akwai bambanci tsakanin malamin da zai ce wane ka ji tsoron Allah, idan kana mulki kai adalci, in kana kasuwanci kar ka yi algushu, in kana aiki kar ka yi algushu, kar ka yi ba daidai ba, da kuma malamin da zai ce maka ka ji tsoro na, in ka yi mun da'a za ka samu, in na fushi da kai za ka rasa, mu muka ɗaure ma gindi ka samu mukami, in muka kunce kuma za ka rasa. Ai malaman iri biyu ne. Duk malamin da zai ce maka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah, kare haƙƙin matanka, kare haƙƙin makwabtanka, kare haƙƙin ƴaƴanka, in mai mulki ne kare haƙƙin talakawanka, malamin Allah kenan. Shi abin da yake so ka ji tsoron Allah ba tsoronsa ba. Shi ko malamin bid'a da dan bogin malami abin da yake so ka ji tsoronsa. Ai ba dama ne, wai su suka ɗaure maka gindi. Wai za a yi fushi da kai, idan aka yi fushi da kai to za a kore ka daga aiki. Harkokin kasuwancinka za su dagule. Ya sani fa kai da kake da mulkin nan wanda yake da'awar shi ya daure ma gindi ka samu, kai da kake da dukiyan nan, kai da kake da mukamin nan da yake da'awar shi ya daure ma gindi ka samu, yana da 'ya'ya fa shi malamin, yana da yayye, yana da kanne, kila iyayensa suna da rai. Da kai da 'ya'yansa na cikinsa wa ya fi kauna? 'Ya'yansa. Da kai da yayyansa ko kannansa da suka fito ciki daya wa ya fi kauna? Su. Da kai da mahaifansa wa ya fi kauna? Da kai da kansa wa ya fi kauna? To amma abin mamaki shine ya hana 'ya'yansa ko kwabo, da yayyansa da kannansa da iyayensa ya baka dan kawai na tsabagen sanka. Ya hana yayyansa da kannansa da 'ya'yansa mulki, ha kawai ya baka dan yana son ka, saboda tsabagen imani da takawa irin nashi ya baka.
tana mutukar gaske. Caca, zinace, shan giya, sata, damfara, fashi da makami, algushu, yiwa mutane dabara, rayuwar da duk dai galibi yau muke ciki. Illa man sha a rabbuka, sai kaɗan ne daga cikin mutane wanda za ka samu in ya ketare wannan rami to kila zai faɗa wancan, in ya ketare wannan kuma zai faɗa wancan. To ka bar ira sun riga sun mamaye mutum kenan, haka iblis ke bukatu. To in ka fi karfinsa a babin ka ba'irar sai ya taho da kai zuwa ga saga'ir, ƙananun zunubai. To su ƙananun zunubai ba su kai ka ba'ira ba, galibin su ma babu haddi a ciki. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam kai shi cewa iyyakum wa muhaqqiratiz zunub, yace ku kiyaye ƙananan zunubai da kuke raina waɗannan, ku kiyaye su. Yace kun san kwatankwacin su, yace kamar mutane ne ayari na matafiya fataki suka sauka a masauki za su dafa abinci babu itace, sai shugaban tafiyar ya ce ku shiga cikin sahara, kowa ya je ko da itace guda ɗaya ko da kirare guda ɗaya ko kara guda ɗaya ya kawo mana. Annabi ce sai suka bazu suna da yawa, kowa je ya kawo kire guda ɗaya. Ya ce wannan ɗaya da aka tara sai ya zama mai, sai ya zama kan itace guda wanda ya isa a kyarta a shana a kunna wuta ya dafa abincin da za su ci su duka. Yanzu kowa inda zai zo da karan da ya samu guda ɗaya zai dafa masa abinci, amma in suka haɗa duka fa sai ya dafa wanda zai ishe su. Yace to haka ƙananan zunubai suke. Idan ka kalli na yau shi kaɗai da ka aikata bai isa komai ba, na ɗazu da ka aikata shi kaɗai bai isa komai ba, to yanda tsayar take na jiya da na shekaran jiya da na shekaran jiya waccan da na shekarun baya duk an tara su suna nan. Wayan alaikum da hafizi kiraman katibi ne alimu na mata fadun. Idan aka tara su sai su zama katan abin da zai zo ya wahalar da kai gobe kiyama. Haka annabi buga misali cikin hadisi. To shi yasa sai shedan ya sa ka rinka raina zunubi, yau don wannan ai ba komai, ai dan kaɗan ne, ko ma idan an jima yana yi istighfari, haka kawai sai iblis zai ja kan mutum. Ba mataki na hudu ba kenan. To idan ka fi karfin iblis a wajen ka a wajen saga'ira ba ka yi, to sai ja ka zuwa mataki na gaba, shine mataki na biyar. Menene mataki na biyar? Al-istigalu bil mubahat, ya shagaltar da kai da ababai na halal. Abu ne na halal Allah ya halatta maka shi, da za ka yi amfani da shi daidai wa daida an halatta maka shi. To amma sai shedan ya zo ya fadada maka damuwa da shi don ya mantar da kai aiki da za ka yi na ibada da za ka samu lada. Duk mutumin da ya yi gida gwargwadon yadda zauna da iyalinsa guda hudu, gwargwadon yadda yaransa za su zauna, ya samu motar shiga guda biyu, ba ta yi shi rayuwa ba. Yau ya shiga waccan, gobe ya shiga waccan, ko guda ɗaya ma wani samu sai ya shekara 5 da ita ko 7, daga baya kuma ya sai ya canja wata, daga baya sai ya canja wata, duk yabin nan. To sai iblis kuma ya zo ce yau ai ɗaya ai ta yi kaɗan, sai an yi 2, 3, 4, 5, 10, 15, 30. Adadin waɗannan motocin da za ka sayar da guda 2 a makwabtanka da ke dama da kai, za ka iya siyar da mu gidaje wajen 20 da kuɗin wannan motar. Abincin wata guda gida wajen 20 za ka ciyar, ka sayar da guda 2 a hagun ɗinka, haka ka sayar da guda 2 a haka can haka, ka ciyar da mutane masu yawa. Inda za ka ware kuɗin mota 6 ka sayar da su, manya-manyan motoci masu tsada, ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyinsu su je su karanta medicine a ABU Zaria? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyinsu su je su karanta agric? Ɗalibai nawa za ka ɗauki nauyinsu su karanta accountancy, waɗansu karanta engineering, waɗansu karanta kaza? Ɗalibai nawa za ka tura jami'ar musulunci ta Nijar su je su yi karatu? Nawa za ka tura Sudan su je su yi digiri na Arabic ko Islamic studies su dawo su zo su karantar da addini a ƙasar ka? Adadin na da yawa, amma duk sai iblis ya hana ka yin wannan. Sai ka shagaltu da mubah, ka kyale abin da ya fi wannan muhimmanci. Wannan mubah babu lada ko nasisun kobo a cikin adadin motocin, amma in ka sayar ka ciyar fa lada mai tarin yawa. Sai shedan ya shagaltar da kai akan wannan.
idan ka zo riga, idan ka samu kaya set 10 sun ishe ka kai ta yawon ka da su, kai shekara baka canja waɗansu ba, amma sai kayi 200 ko 300. a maimakon wannan raran da suka hau akan 10 din nan rara ce kawai, wanda inda kudin su kadai ka dauki kudin kayan ka set 20 zaka ciyar da mutane masu yawa da ake fama da yunwa da fatara, zaka taimaka mutane a asibitoci da suke cikin fama da wahala da azabar rayuwa, asibiti ba magani, zaka taimaka da yawa. To amma duk sai shedan ya hana ka wannan, sai ka zo gasar riguna, gasar motoci, gasar gidaje, nau'in kayan abinci kawai kai kadai sai a shirya maka abincin da mutum 5 za su ci, kai kuma kai kadai ne akan tebur din, a shi rabi a zubar da rabi, rabi a ba kyanwa, rabi a ba kare, rabi kuma a ba yan wanke-wanke. Haka kawai iblis zai kawo maka wannan shirman ka je kai ta yi a rayuwarka, ya hana ka yin aikin lada. Idan ka zo za ka fita da safi ofis ɗinka ko wajen aikinka ko kasuwancinka, daga wankanka zuwa ka shafa mai, zuwa ka goge haƙoranka da man goge haƙora, da ka tsaya a gaban dressing mirror ka karya hula nan, ka canja can, ka yi nan gurin, sai ka bata awa 3. Awa 3 inda salatin annabi kai awa 3 kana yi nawa za ka yi? Inda tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kai awa 3 nawa kana yi nawa za ka yi? Inda kasir ka danna na Khalil al-Khusari na karatun Qur'ani cikin awa 3 sissi kasir wajen izo nawa zaka ji? Zaka ji izo mai yawan gaske wanda zai rayar da zuciyarka, amma sai shedan ya shagaltar da kai da abubuwan da suke halal ne, amma ya faɗaɗa maka su ya shagaltar da kai kake bin Allah. Ɗaya daga cikin kaidin shedan kenan, sai ya shigar da kai wannan kai tai. Cin abinci bata lokaci, wanka bata lokaci, shafa mai bata lokaci, goge haƙori bata lokaci, ka fita wai kayi ado kai nayi kuwa, ka dawo ka sake kallon gilas, ka gyara abin nan, ka gyara, ka sake fita kawai kawo mahaukaci, kai ta yin wannan, kai ta yin wannan. Idan ka zo mota kuma an dan goge ta kaɗan, ranka ya ɓaci, kana wajen mai fanal bitin, ya za a gyara can, ya za a tayar da wannan komada, sigina ta fashe, ya za a gyara nan, ya za a yi nan, ya za a gyara wata bamba, ya za a gyara miro. Ka je ka shiga cikin wani kwatami wata unguwa an yi ruwa da damana ya bata ma mota, kana ta damuwa, kana tsaki wajen gyara waɗannan, sai shedan ya ci maka awanni masu yawa wanda baka yi aikin alkhairi ba. Ba kai ziyara asibiti ba, ka ga mara lafiya, baka je ba ziyara makabarta, kai addu'a ga iyayenka da malumanka da yayyanka da danginka da suke wajen, ka tuna cewa ni ma ta rana za a kawo nan. Baka yi wannan ba gaba daya, shedan sai bata maka lokaci akan abin da yake da shirme. Yanzu duk yau gasa da ake ta neman kuɗi ba wai dan a toshe bukatan rayuwa ba ne ba, an fi karfin bukatan rayuwa. Gasa ce na akai wani matsayi cikin kuɗin, gasa ce na akai wani matsayi, tunda mutane suna bikin wanda ya samu biliyan 1, yana fati dan na ya mallaki biliyan. To dan Allah, idan kana da mace 4 da 'ya'ya 10, naira biliyan 1 wato miliyan so miliyan, shekara nawa za ka yi kai da su kafin ku cinye wannan kuɗin? Abinci, sutura, kuɗin makaranta. Amma duk da wannan fa, inda za ka yi shekara 50 kana yi, kuɗin ba za su kare ba, matukar abinci ne wanda za a ci a koshi, sutura, kuɗin makaranta, biliyan 1 sai ku shekara 50, to baka da lamunin kana za ka yi kwana 50 nan gaba, baka da wannan tabbas din. Sai ka tara kuɗi ko baka tara kwanakin da za ka cinye su ba, rigima kenan ai. Kuma kana ta ƙara neman su, baka sallan jam'i, baka karatun Qur'ani, baka istighfari, baka hailala, kawai kana ta shirmen rayuwa. Ya za a yafuwa ne, duk abin da aka fito da shi ne yayi kana ƙara bin sa, shi kuma yayi ba zai kare ba har ka mutu, har in mutu yayi ba zai kare ba. Duk abin da ka sa a gaba ka ce shi ne manufarka, ka sa ya mace a gabanka, to ranan da ka gajiya ka zama ka tsufa, rannan kuma matasan 'yan mata suka balaga a wannan daren da ka tsufa, a wannan daren suka balaga, to suka yaya kuma. In wata mota ce ta yayi, shekarar da aka fito da samfurin motan yayin, an zo an fara tallanta, kai kuma saura minti 5 ka mutu, ga yayi kuma ga mutuwa. Kana da kuɗin da zaka sai motar fa, inda za a kunyatar da kai kenan.
amma shine lokacin ya kure saura minti 5 ga kuma yayin za a yi, to wanne za a fasa, yayin ko mutuwar taka? Ba ɗaya da za a fasa. Masu yayi za su, kai kuma dole za ka mutu. Sai shaidan duk ya shagaltar da dan adam ya bata ma lokaci akan wannan. In ka tsaya hira taka irin da ta dace da matsayinka, ka tsaya hira a wurin mai shayi, ka tsaya hira a wajen mai balangu, sai a yi ta musu da kai akan kallon dambe, akan kallon kwallon kafa, sai a yi ta musu da kai awa 3 awa 4 har 30 dare. Duk ka bata lokaci akan wannan shirman. Yan kuma a gida ne mutum ya sa satellite a gaba ya kura mata ido, sai kai karfe 3 ya kai karfe 4 bai damu ba. Ya ga wannan channel ya duba wancan, ya ga wannan, duk ya shagaltar da shi. Haka rayuwar take. Wani a sa masa kallon dambe ya ta yi, wani kallon boxing, wani kallon kwallon kafa, wani kaza, haka kawai. Wani sinima da shirme, mutum duk shedan ya ja shi akan waɗannan ababen ya bata masa lokacinsa. Mataki na 5 kenan. In ya kasa da kai akan wannan, sai mataki na 6 wanda ya fi kowanne ban mamaki. Mataki na 6 shine sai ya sa ka shagalta da aiki mai kyau ka kyale mafi kyau. Ayyuka ne guda biyu, wannan mai kyau ne, wannan mafi kyau. To Iblis in ya tabbatar duk ya kasa cin nasara akan ka a matakan baya, dole sai ka yi aiki mai kyau din. To sai ya hana ka yin wanda yake mai yawan lada, ya dakatar da kai a mai karancin lada. To shine har malamai suke cewa Iblis na iya bude maka kofa ɗaiɗai har guda 70 ta alkhairi don ya samu daman jefa ka zuwa ga sharri ɗaya ko bin kankantarsa. In kana da wannan matsayin ma sai ya bude maka kofofin alkhairi da yawa don ya samu jefa kofar sharri guda ɗaya, ko don ya toshe maka abin da yake mafifici ka yi ta yin wanda yake mai karancin lada ba ka yi wanda yake mai fifiko ba. To wannan yana daga cikin sharrin Iblis. Shi yasa har malamai suke kawo wata kissa a wannan babi na cewa wani bawan Allah ne wata rana yana barci a gindin wani garu, gindin wata katanga. Yana cikin barci sai wani dattijo zo ya tashe shi, haba bawan Allah ka zo ka yi ta barci, ka tashi ka je mana ko alwala kai nafila raka'a biyu, ai yafi maka da barci kana bata kanka lokaci. Sai ce gaskiyar ka. Sai ya tashi ya bar wajen, ya je alwala ya koma gefe guda yana sallah. Yana cikin sallah sai wannan katangar ta faɗi daidai inda ya tashi. To Iblis ne ya zo, ya ga wannan katanga ta kusa tsagewa, idan ta faɗo kan wannan bawan Allah mummuni ya mutu to yayi shahada, saboda annabi ya nuna cewa duk wanda katanga ta faɗo masa ya mutu yayi shahada. Wanda gobara ta ci shi in mummuni ne yayi shahada, wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a yayi shahada. Duk hadisi sun tabbata kan wannan. Sai ya hana ka wannan shahada dan ka je kai sallar nafila raka'a 2 karka dace da shahada. Dan tsabagen sharrin Iblis. Saboda haka sai mutum yayi mujahada. Wannan shine mataki na 6, yayi ta shagaltar da kada ababai waɗanda suke masu muhimmanci ne, amma dan karkai wanda yafi su muhimmanci. Yanzu kaga misali, zaka samu wani attajiri baya jin kyashin ya ware kuɗi ya gina masallaci. Gina masallaci ko yana da muhimmancin sa. Amma lokacin da mutane suke cikin cuta ta jahilci, a wannan lokacin ka samu wani malamin addini guda ɗaya ka ware masa kuɗi naira 10,000 ka tura shi ƙauye ya je ya zauna, ka ware kuɗin shekara guda ka ce masa ga littafin ahalari, ga kuma juz'u tabaraka daga tabara zuwa nasi izu 4, ga littafin 40 hadis, ga 10,000 har zuwa shekara ɗaya. Nawa kenan? Naira 120. Ka tara mutanen ƙauyen nan wanda adadinsu kila mutum 300 ne, 400 ne, 500, ka zame musu malami a gindin bishiya kullum har daga nan zuwa shekara ɗaya, a samu lalle sun iya wannan 40 hadis din daga farko zuwa ƙarshe, lalle sun iya juz'u tabaraka, lalle sun iya me ahalari. Za a iya wannan shekara ko ba za a iya ba? Wannan kuɗin da zai kashe nawa ne? Naira 120. Idan ya wannan ya gina mutum kusan 500
da matansu da 'ya'yansu, kuma ya gina malamin, kila malamin albashinsa a wata a cikin gari bai kai haka ba, ko a gwamnati yake naira 10,000 ai suna da dan kauri idan an kwatanta da albashi irin na gwamnati. To yanzu wannan ka gina gaba daya, to sai ka zo a yamakon ka kashe wannan naira 120 ka gina mutum 500 da matansu da 'ya'yansu, shikenan sai ka zo ka kashe 500 ka gina musu masallaci, ba su iya sallah ba, tumaki su rinka kwana a masallacin. Yanzu a wannan lokacin muhimmancin wannan ya karantar da su ya fi muhimmancin gina masallaci, dan ba su iya sallah ba. Sallah su yi ta yin ta a waje mana, har mutum in ya mutu yana yin sallah a waje bai taɓa shiga masallaci ba sai ki shiga aljanna. Amma in mutum ya yi shekara 100 yana sallah a masallaci bai iya taufa. To kaga waɗannan ababai ne masu muhimmanci, amma sai shi dan shigaltar da kai da abin da bai kai wannan ba. Ko gina islamiyya, wani dan uwanka attajiri ya gina masallaci, a maimakon kai kuma ka zo ka gina islamiyya, kai kuma sai ga ya za ka kai masallaci dan ka yi gasa kuma da wani kuma. Ko wani ya gina makaranta, a maimakon kai ka yi asibiti dan kar ku yi maimai, kai kuma sai ka zo kuma ka ƙara yin wannan, kuma ya za ku yi gasa, shikenan sai ku yi ta yin gasa, ku duka ba mai lada wajen Allah kenan. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai mutum yayi ta kashe kuɗi akan abin da yake yana da kyau, amma akwai wanda ya fi shi kyau. Ko wannan da za su je su gina masallaci, a maimakon su zo su kalli asibiti na Maiduguri, talakawa nawa ne a kwance a General Hospital, waɗanda ba su da kuɗin magani, waɗansu za a musu operation ba su da kuɗin da za su, tunda yanzu bandeji ma sai ka saya, Panadol, paracetamol sai ka saya, ruwa ɗin nan idan za a sa maka drip a ƙara maka ruwa sai ka saya, menene sai ka saya, asibiti ba wutar lantarki sai ka sai kendir ka sa a kan gadon mara lafiya. Da wane da suka gina masallaci kauye kaza da unguwa kaza da kauye kaza, in suka hada kudin masallacin nan da na wane za su iya sayan generator wanda yake automatic one, wanda ke da an dauke wuta ya tashi da kansa dan asibiti ya samu wannan, talakawa su samu lafiya a asibiti. Ko shi zai su yi borehole dan a samu wadataccen ruwa a asibiti, dan asibiti nan ne wurin da ya kamata ya fi ko ina tsafta, amma saboda karancin ruwa ka shiga asibiti ka rinka jin wari, gadajen mara lafiya ba za ka iya haɗe yawonka ba saboda mai karancin ruwa. Bohol din nan idan za a yi, mutum nawa ne wanda za su yi bohol a Maiduguri? Sun kai adadin yatsun hannunmu da na kafa? Wane haka? To amma duk sai shaidan ya shagaltar da kai da wani abu na gari, ga abu mai muhimmanci wanda in ka gina al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mummuni da zai mutu, bayan ya mutu aka zo aka samu mutum 40 musulmai tantagariya wanda ba sa shirka ba sa bid'a, suka yi masa sallah, suka roki Allah cewa ya ubangiji ka tsamar da shi daga azaba. Annabi ce Allah zai anshi ceton su. To waɗannan mutane ka rayu da su a cikin su a gari ɗaya, ba su amfana da komai naka ba, ya za su yi ka samu taron da za su yi maka wannan addu'a? Amma ka zo unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, unguwa kaza ana wahalar ruwa ka je ka gina bohol, can ka yi rijiyar burtsatsi, can ka je ka yi rijiya kan kare, can ka yi kaza, can ka yi kaza. Wallahi sai a yi shekara 100 bayan mutuwar ka mutane suna maka addu'a, baka san su ba. Cikin addu'ar nan idan aka samu mutum miliyan 5 suka yi maka addu'a wanda ka shayar da su ruwa, a samu mutum miliyan 1 sai maka addu'a, Allah kalla ce an karba addu'ar mutum 100,000. Me ka manta? Wai me ya fi raina cin tsiran mata ko? To me ya fi wannan kuma? To amma duk sai shaidan ya shagaltar da kai, ka je kana waɗansu ababen da ba su kai wannan muhimmanci ba. Dole ne sai mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa, kuma attajirai su samu wanda zai faɗa musu gaskiya irin wannan fagata ne fa. Dan mutum na faɗa muku cewa ba ta yi ku kawo kuɗin ku in sa a aljihu ba, sai in kun bani zakka sannan ta yi, in ba ku bani ba ta yi ba, sai ga inda za ku saka a taskar ubangiji, a account din Allah, a inda za a rubanya maka so ba adadi. To duk waɗannan al'amura Iblis na ka tangance mutu akan wannan. In ka fi ƙarfin Iblis akan wannan matakin, sai ya ɗauke ka zuwa ga mataki na ƙarshe na 7. Mataki na 7 shine ya san yanzu ka fi ƙarfinsa, to sai ya haɗa ka da shayatinul insi wal jinni. Kawai ya taso mutane a gabanka, ya shuno maka su
kamar da dan farauta idan ya ga zomo ke shune karnuka su bi shi, haka shedan zai izo maka mutane su biyo ka ba ji ba gani, wannan ya zage ka ta can, wancan ya la'ance ka ta can. Ha kawai shi ya tsinil insu wanda ba sa son gaskiya, makiya Allah makiya sunnar manzon Allah su tsane ka. Idan a ma'aikata kake kwatanta gaskiya a ce maka ai ka zama ustazu, ko wani ba ake ce to ga wannan ne yanzu zai zo ce mana haramun ne a saka a gaba, shi ka ga tsirshi yanzu ana hira yanzu kuma zai zo bata mana yanzu zai ce haramun ne kuma aikata. A rinka izgili da kai ga ustazu nan, in ma mace ce a ce wance ta zama sister fa, kun ga tana sa bakin kaya, har kawai a zo a sa maka shayatinul insu su sa ka a gaba. To shine ibn al-qayyim ke cewa to wannan kuma a haka zaka tafi kai da su, ba yanda za a yi ka rabu da su har sai in kun je kiyama ka shiga aljanna su sun shiga wuta. Amma kar ka sa ran za su daina, dan haka kar takurawar da suke ma ta sa ka ja da baya. Lokacin da suke ƙara ƙaimi kuma lokacin za ka ƙara ƙaimi wajen riko da addininka. Lokacin da suke zagin ka suke gulmar ka, wani lokaci su kai ƙaranka wajen mai mulki, wani lokaci su sa a yi maka kaza a nan, su kawo maka cikas a harkar ka ta kasuwanci, wani lokaci a harkar ka ta aiki su sa a dankushe ka su hana a yi promoting ɗinka. A lokacin kai kuma za ka ƙara tsayawa a kan addinin Allah daren dakam. Ko ana dakawa a turmi ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani, ba yanda za su yi da kai. Lokacin in ka ja suka ja suka ga ba ka da niyyar saki, to kuma sai ka zame musu abun tsoro. Zagin kama ba za a yi ba a gaban ka sai bayan baka ne. Za a zazzage ka ayaniya, amma da ka tawo ustazu barka da salamu alaikum lafiya kalau sun zama matsorata, ka zama jarumi ka ci nasara a kansu. Amma da zaran kana jin tsoron a zage ka, a yi zindanka, a je can a yi da kai, sai ka ce duk gari ana ta yin magana ta. Sai kuma ka fara damuwa, wai me mutane suke cewa, wai me ne musu, ce to ai kai ne ka zafafa da yawa, to me ne na zafafa, to sai ka kana sassautawa. To idan ka sassauta su kuma sai su ƙara kaimi har sai sun cire ka daga cikin musulunci. Kuma idan ka sassauta fa ka dawo cikin su lalatattu, to a duniyar mutanen kirki da duniyar lalatattu, su duniyar lalatattu idan ga wani lalatacce in kana kirki haushin ka ke ji, to in ka lalace ka zama lalatacce kuma zai ji haushin ka, dan kar kai lalacewar da zaka fi shi jarunta a duniyar lalatattu sai ya fara gaba da kai. A duniyar mabarnata a ce ga wani ya fi shi iya shege, a bai yadda ba kuma sai ya fara gaba da kai. Yanzu kun ga duk yan bid'a suna jin haushin malaman sunna, duk wanda ya ce ai sunna sai gana jin haushin sa. Yanzu duk yan bid'a da muke hayaniya da su muke rigima da su, inda yau abin Allah kiyaye Allah tsare, ha kawai mu je mu ce mun zo mun tsunduma mu ma cikin bid'a su, to kuma rigima za a yi. Tunda kafin mu shigo cikin su wato muna da jama'a kenan ko, to in muka shiga cikin su kuma za mu rage jama'a kenan, tunda bid'a ce wato wa yafi baki kuma a cikin bid'ar, to kuma ka zama musu kishiya, za a fara bala'i da kai a bid'ar. Wallahi ba za su kyale ka ba za su taba kyale ka ba, a cikin bid'ar ba za su kyale ka ba. To dan haka duk mummuni abin da yake kallo Allah da manzansa, amma wani zai mun kaza wani zai mun kaza, kar ma ya damu da wannan. Abin da dai ake so in wani na gaba da kai kar ka dauki gaba da shi, amma kar ka dauka wannan nan zai iya yin tasiri wajen ya hana ka wani abu, bai saboda wallahi kowai. Tun yaushe ake yi, tun yaushe ake bugawa. Ka sani fa waɗansu malaman bid'ar kasar nan gaba ɗaya wanda shige musu hanci shine marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Suka sa shi a gaba ca gani suke idan Gumi ya mutu to shikenan maganar sunna ta mutu, za su ci karansu ba babbaka. Da Allah ya karɓi rayuwar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, to shikenan kuma sai ga abun ya zame musu wata sabuwar matsala. Da suna faɗa da sa'ansu ta fuskar shekaru ko ilimi ko rawani ko kaza, sai suka zo suna faɗa da 'ya'yansu. Kaga faɗan da za a daɗe ana yi, don su sun fara tsufa, su kuma wanda ake faɗan da su matasa ne. Aiki sabo kenan ya same su, sai ta bugawa. Da Gumi ya yi musu nisa kila da inda suke, yana Kaduna su suna waɗansu nahiya ko Kano ko kaza ko kaza ko kaza, to sai suka samu wanda zai zo yi musu cika hanci da kudundune kuma rigima sabuwa ta same su kenan.
sai sau gwammace ashe gara ma kiɗa da karatu, ma'ana ina ma gumin ne kawai a ci gaba da tafiya haka, ko ba komai dai a ce tsaran su ne, in sun yi rigima ya kayar da su ya kai matsayin ya kayar da su. To amma suka yi rigima da ɗan cikin su ko kanin su ko jikan su, in sun kayar da shi za su bugi kirji sai sun yi jarunta, in ya kayar da su kuma ai tsaya ta faru kenan. To haka mai bid'a ake ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Sam in ka tsaya kan suna sai ka samu kwanciyar hankali. Duk barazanar da mai bid'a zai maka bai sai maka komai ba. A ce malam wane ai ba ya sa ai musu ba ya sa ai masa kaza ba, ai za a lalace, ai waye yana sallah a Madina, ai kaza yana wace ce, wallahi duk barazana ce. Duk barazana ce. Kawai suna damfaran mutane ne su yi wa mutane wayo, sun kida humantar da mutane. In ba haka ba ɗariƙo uku ake da su a ƙasar da suka shahara, Tijaniya da Kadiriya da Arusiya. Ku da ke kunan ba ku da Arusiya sai Kano, akwai Arusiya ta wani wali Abdulsalamu dan amarya, wai wani wali ne dan amarya. To kaga wannan guda uku ake da su, kowanne yana da awar tashi din nan kuma ita ce original one ɗariƙa, kuma waliyinsa shine the best wali a duniyar wali gaba ɗaya, kuma jikan annabi ne, kuma in ka bi shi zaka samu, kuma in kai tawaye kuma gare shi kuma zaka rasa. Kowa haka yace. To in ka kalli hoton rayuwarsu sai ka ga cewa kowa yayi ƙarya a cikin su. Domin a cikin Tijaniya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. A Kadiriya akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai 'yan sanda, akwai sojoji. To wanda yake can ya ce waliyinsa ne kadai in an bi za a samu, in an bi shi za a rasa. Wanda yake nan ma ya ce haka. To yanzu wanda yake Tijaniya kaga yawa Shehu Abdul Qadir tawaye kenan. Tare da haka gashi yana ci, yana sha, yana da mulki kuma yana da sarauta. Me yasa Shehu Abdul Qadir bai kwashi ba? Haka wanda yake Kadiriya shi kuma kaga yawa Shehu Tijani tawaye kenan. Gashi yana ci, yana sha, yana mulki, yana da kaza, yana da kaza. Me yasa Shehu Tijani bai kwashi ba? Ina fatan kun fahimci misalin. Wanda yace ba ruwan shi da ɗariƙun gaba ɗaya, kaga ya daura damaran yaki shi da wannan waliyan guda uku gaba daya, kuma gashi yana ci, yana sha, kuma yana mulki, kuma yana komai ba abin da ya rasa. Sun taru su uku sun kasa. Waki in ya nuna cewa duk wannan abin damfara ce kawai ake, kawai a tsoratar da kai ne, kana jin tsoron tsumma, tsammanin ka maciji ne, tsumma aka ja kiriri a kasa sai ka ce ga maciji nan, ba maciji bane, tsumma ne. in yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Idan Allah ya kaddara cuta za ta same ka, ba wanda ya isa yayi maka sai shi. Idan Allah ya kaddara maka alkhairi, ba wanda ya isa mayar da hannun agogo baya ya hana alherin samun ka, ba zai iya ba kowai. Kai dai ka tsaya ma Allah, kuma ya zanto cewa babbar manufarka addinin Allah a fahimce shi, ba manufarka ci gaban kanka, manufarka ka ci gaban addini sama da komai. An cutar da kai, an yi maka mai, duk wannan zaka jure, sai Allah ya baka kariya. In ka ce kai zaka kare da kanka, sai Allah ya kyale ka da dabaran ka, ba za ka kai labari ba. Amma in ka bar kariyar a wajen Allah, ka fake da shi, magana ta riga ta kare, ba yanda za a yi da kai, sai a buga kuma dole a hakura. Ina ganin a nan ya kamata mu dasa aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zubi ne bai kai shirka ba. Kasancewar an ce mutum zai shiga wuta ba shi ke nuna kuma ya kai shirka ba. Domin dangin tsawabo suna kai mutum wuta, sai dai dawama ciki ne, sai in kafirci ne shi ke dawamar da mutum a wuta. Ka kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya ce dan wuta ne, aka ce me yayi, sai aka je aka duba cikin abin nan dinsa, ya saci kayan ganima kafin araba. Gashi ya mutu wajen yaki amma ya saci kayan ganima kafin araba. To kaga wannan sai ya zanto yayi gulul kenan. Allah ko ce wa man yaghlu yati bima ghalla yawmal qiyamah. Na'am. Tambaya ta biyu, shin ya halatta mutum ya karanta alkur'ani a wani mutum a bashi ladan karatun kamar kudi haka? Karanta alkur'ani ibada ne, abinda ake so kowa ya karantawa kansa da kansa. Idan na karanta qur'ani kai ba za a baka ladan karatun qur'anin ba, sai dai ni a bani ladan. Dan Allah ce wa Allah salli insani
illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. saboda haka karanta Qur'ani ibada ce, ibada ko so ake da kansa. Yadda ka san wani ba zai yi sallah ba kai a baka ladan, sai dai kai wa kanka sallah, to haka karatun Qur'ani ma yake. hakan nan mutum ya haddace wayansu ayoyi daga cikin Qur'ani masu adadi haka, sannan ya zo ya wasar duba haddan nashi ya zo ya yi rauni, shin wayansu suna cewa zai shiga wuta, kuma gaskiya ne wannan magana? Akwai hadisai da suke nuna cewa wai annabi ya ce an bujiro masa zunubin al'ummarsa, bai ga laifi mafi girma ba sama da laifin mutumin da ya haddace wani abu na alkur'ani sannan daga baya ya manta. Amma wannan hadisai gaba ɗinsu da'ifai ne, duk hadisai ne da'ifai. Mutumin da ya haddace wani abu na alkur'ani sai kuma ya zo ya manta a sakamakon sakaci, hasara da ta shafe shi shine hasaran yayi hasaran haddace da alkur'ani, amma babu wani zunubi da aka ce shari'a ta tanadar masa za a yi masa dan ya manta da alkur'ani. Sai dai yayi babbar hasara kan gashi ya haddace abu ya zo ya sakaci da shi. Matsayinsa mutumin da ya samu kuɗi, aljihunsa a bola, ya san aljihun abin da yake ce ba komai, zan kula da su, daga baya suka zo suka zube, akwai wani zunubi a kansa ne? Ya daya hasaran kuɗinsa a sakamakon sakacinsa kenan. Saboda rashin na'urar sanyaya a cikin masallaci ya yi zafi, shin ya halatta mutane su je waje su yi jam'i? Ya halatta. Idan ya kasance masallaci ba wutar lantarki ko zafi ya yi yawa, ba kuma abin da yake ko fanka ko na'urar sanyaya wuri, zafi ya tsananta, sai mutane suka fita waje suka yi jam'i, ya halatta. Tambaya ta karshe shine takaitaccen nasiha ga mata waɗanda za su fito da hijabi kuma su je wajen lalaci, shine wani ya ce a yi wa irin wayannan matan gargadi. A gaskiya mata su san cewa hijabi ba yayi bane, ba ibada ce, kuma hijabi wato ainihin bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma hijabi yana tsare mutuncin ki ke mace. To bai kamata ba kuma ki sa hijabi kuma ki je wurin aikin banza. Idan kin yi haka kuma kin wulakanta kanki, kuma kin wulakanta shi kanshi tsari na ibada din wannan na hijabi din, kuma zaki sa a rinka munana zato ga waɗansu masu hijabin waɗanda ba irin ki ba. Da haka ya kamata mata su ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda mutum yake ji tsoron Allah, ayi kokarin kiyaye dokar Allah. Shi mutumin da yake ba a san shi da riko da addini ba, idan yayi laifi mutane ba sa ganin laifinsa da girma, amma mutumin da koyaya ake ganin cewa yana riko da addini, ko shi malami ne ko mai alaka da zuwa makaranta ne, koyaya yayi laifi sai ga kowa yayi ca a kanka, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ko da a cikin mutane akwai wanda suka ninninka naka, amma dai yanzu kai tun da ka ce ka ji ka gani a harkar addini, to kai naka yafi kowanne zafi. To saboda haka sai mutum yi kokarin kiyaye wannan matsayin da Allah ya bashi, har Allah ya arzuta ki da sa hijabi, ba karamin zaben ki yi ba a cikin matan zamanin ki. To ko bai kamata ki wulakanta hijabin ba ta hanyar zuwa wuraren da ake wani abin da bai dace ba a shari'ance. Allah ya tsare mu. To ina ganin sai mu dasa aya haka, tunda dama dai yau mukaddima ce, sai gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.